wannan naira 150 ne, kuma zan yi amfani da ita in ciyar da mutum 600. Zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go. Na shiga cikin kasuwa na siyo buhun shinkafa da sauran kayan aikin abinci. Ina dawo gidan hausiyo shinkafa tofa abinci yayi ready. Nan take na fara kwashi shi wayo. Nan take muka zuba shi a takayo muka jere shi a buto. Fa mutane sun fara ankara muna yin abinci dan sun cika kofar gida. Muka fara da bangaren mata sai muka da bangaren maza. Wallahi abin da yake mamaki mu taba cewa mutane muna abinci ba, amma da an ga alamu sai a cika kofar gida daga unguwa ake zuwa wallahi. Bayan mun gama da na kofar gida sai muka tafi can wata tsangayar almajirai, shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani muka ce to ko bulayi sai suka zo suna bulayi sabanin da suka cika guri. To sai muka dinga ba su da mun baya sai mu ce to yi gaba. Wannan abin dai ba da kuɗi na ne ba, wani bawan Allah ne bayar aka hada da kuɗin ku ko al'umma da kuke bayarwa aka yi. To sai muka tafi zamu tafi asibiti akan hanya sai muka ga wannan bayan Allah muka ce su ma ai suna da bukata. Sai muka tsaya muka ba su, sai muka ga wasu sauran mutane a wajen su ma da suke da bukata. Ga wanda yake so ya bada wani abu, ga account number ina nan a sama zai iya tura abinda Allah ya hore masa. Gashi nan kamar yadda kuke gani muka ci gaba da basu. Bayan mun gama basu complete na cikin wannan gurin, sai muka dauki rago abincin da muke da shi sai muka tafi asibitin Mutala. Gashi nan kamar yadda kuke gani muna shiga cikin asibitin Mutala muka dinga bi gashi nan daki daga nan sai muka fito muka ƙara shiga cikin wannan dakin. Mu fa abincin nan yayi mana aikin da bamu taba tunani ba, domin mun yi abinci domin mutum 600 amma wallahi mun yi abincin da yawa wanda bamu san adadin shi ba. Ku ga mun nan ga mutane ne kuke so a ciyar.